mutum ya fito a munau wato ainihin in kuma mutum ya fito a munau wato munafuki kenan, kar ku yi masa kallon wannan munafurci, kar ku yi masa wato ainihin idan kun ga ya dace da abin da ya yi daidai da abin da ake so ya yi ya faɗakar, wato munafuki kenan. Ko ga kuma ya yi wato ainihin aktin mai kyau, ya dace da wannan roɗin da aka bashi, yana yin daidai, yana ƙoƙari, to dan Allah dan annabi ku masa uzuri. Shi ma duk yawanci a rubuce yake gani, kar ku ɗauke shi a gaske ma haka yake. Kazalika idan mutum ya fito a kwarto, kar ku ɗauke shi kwarto. Wasu masu magana suka ce kwarton uwa ba uba bane. Haka suka ce. Haka ne, da haka ai masa uzuri, ba haka yake a waje ba. Aktin ne, kuma wasu suna yin kokari, suna ga abin da suke yayi daidai da irin abin da ɗinsu. Har wasu ma tambaya ake wai a waje ma haka suke. Har kai musu uzuri. Allah kai musu uzuri. Ya jama'a masoya, ku rinke mana uzuri gaba ɗayan mu. Na san ina ɗaya daga cikin wa'anda na lissafa ko? Amma ni ɗan doka ne. Amma ba mai cin hanci ba, ba mai cin rashawa ba. Ni ɗan doka ne a yau, ni ɗan doka ne. Yawwa, kuma idan na kama ka beli free yadda ake rubuta a station, ba wai a rubuta a beli a bada kaza a ce kaza ba. Yawwa, wanda ya san kansa, duk wanda ya kama shi beli free ne, haka aka ce mana. Ko a kashe mu, ko mu rayu, ko mu koma ga Allah, beli free ne aka ce. Haka aka ce. Gaskiya ne haka. Duk wanda aka kama haka aka ce. Bail is free. Duk station din da kaje, idan ba ga an rubuta bail free ba station ba ce, ba police station ba ce. Kawai ce. Kawai kullum kenan. Kuma idan ka samu yan wato adalai mummunai an gajau, za ka ga sun faɗa maka wannan haka ne. Ahmed Basa ya faɗi gaskiya. Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Kuma idan malamai ne, ku ba da fatawa mai ma'ana wanda za a fahimce ku a lokaci kaɗan, ba ku ta zuba cewa irin abubuwan da bai kamata a ɗauko ba, sai a ɗauko shi a sashi a wani gun a faɗakar matis abin da hankali zai ɗauka. Gaskiya ne. Shi sa wasu suka ce wato a yanzu a fim sai a bada sako, a waje ba a bayar ba. Akwai yanayin bayarwa da za a yi na fahimtar juna, yanayin kaifin ilimin mutane, yanayin abin da kansu zai ɗauka. Bari ba da misali, kamar jahili ne ya yi aure, ne matar ba abin da ta sani. Shi ne aka ce idan ya je koyo karatu, idan ya ce wato ya koyi bismillahirrahmanirrahim, ita ce farkon abin da ya koya a rayuwarsa, idan ya zo ba wai haramun bane ya mata ƙarya. Idan zai koyar da ita ya ce bismillahi, kar ya ƙarasa rahmanirrahim. Idan ya ƙarasa za ta ƙure shi, domin me za ta riga shi riƙewa. Faɗakarwa ce wannan. A koyi mata sara, a koyar da mata sara. Yawwa, yanayin arziki, yanayin wato problem, masu kuɗi, masu arziki ba wai kawai lokacin zakarka in ya fito ka bugu mutane 10,000, 5,000, kuma wanda ya san ka. Billahi la ilaha illa huwa, idan zaka
fitar da miliyan 10 ka tsintsinka mutane, wannan kawai dai ka ba sarka ne. Amma idan za ka ware mutane biyu kammalallu wanda ka ga cewa suna da hazaƙan nema, ka raba biyu ka ba su rabi-rabi, wallahi billahi lazi in dai tsakaninka da Allah dan taimako ka bayar dan su ma su haɓaka, idan ba shekara mai zuwa su ma su sautar ba. Kuma in ka yaka ba a ce wai karka taimaka wa makocinka malam Hashimu ko malam Ibrahim ko Tanimu gabar da yamma kudu da arewa wanda ba su da shi a taimaka, ka taimaka musu. Wannan hakki ne na ubangiji, zakka hakki ne na dukiya, aka ce ka fitar da ita. Wallahi in baka fitar da ita ba sai ta fitar da kanta. Au, ni wallahi na manta ma, na ɗauka a sauke nake. Ashe wannan jarababbiyar abar masifan nan da ta zo mana duniya, wato me sunanta? Kwarab take ko? To dai ita dai wannan cutar dai ku ka santa, ni da ban santa ba ma Allah raba ni da ita, kuma Allah raba ku da ita. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi, ina muku jinjina ta ban girma. Kana yi kuwa? Ba ka yi. Ba ka ɗauka ko? A wala ganye.